Assalamu alaiki masoyiya. Assalamu alaiki masoyiya. Fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Ni kam bana cikin ƙoshin lafiya. Domin kuwa na yi kewarki kwana biyu. Ina kira wayanki ba za ki ɗaga ba. Idan kin zo kin gani ba za ki maido min ba. Idan na miki saƙo ba kya maido min da amsata. Me ya faru ko me zai faru? Ban sani ba. Ajiye wannan gefe. Kada ki manta da alaƙata da take tsakanina da ke. Alaƙar mu ba ƙaramin alaƙa ba ce, ba kuma alaƙar da za a jefar ba ce ba. Idan kin manta zan tunatar da ki. Na yi miki alƙawarin rayuwa da ke, kin min alƙawarin rayuwa da ni. Ko da kuwa za mu sha wahala a cikin gidan duniya. Kin ce za ki rayu da ni tamkar uwa da ɗanta. Ni ma na miki wannan alƙawarin zan rayu da ke tamkar uba da ɗa. Sannan zan kasance da ke da riƙon amana tamkar kifi da ruwa. Kika yadda ba zan taɓa mantawa ba. Wata rana kika ce na raka ki. Na zo na raka ki muna tafiya da ke kamar ango da amarya. Ranar na ji daɗi kuma na shiga farin ciki. Abin da nake buƙata a rayuwata shine na ganni ko da yaushe na kasance tare da ke. Yanzu na daina jin ɗuminki, sanyi yana damuna. Kunnuwa sun daina jin kalamanki, suna da kewar kyawawan kalamai irin naki. Idanuwana hawayensu har ya bushe domin rashin ganin hawayenki na farin ciki. A yayin da nake so in yi magana da kowace irin 'ya mace,